Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ga hikayar Sarki Sibana da gimbiyarsa Sulbaniya. An ce Sarki Sibana wani shahararren sarki ne kuma ƙayatacce daga cikin rukunan sarakunan da suka mulki birnin Andalus. Daɗaɗɗiyar masarautar da a wani zamani can da ya gabata mulkinta ya kusan gama ko'ina a sassan duniya. Shi dai wannan sarki tarihi ya nuna asalinsa bai yi gadon sarauta ba kuma wani ƙarƙarfan jarumi ba ne. Wannan ne babban abin mamaki a lokacin jahiliya, har a ce wani wanda bai haɗa wancan biyun ba ya zamo sarki. Alhali lokacin rayuwa ce kwatankwacin irin ta dabbobi. Mai ƙarfi shine a sama, sarauta da shugabanci kowane iri ne, gida ko a ce zuriya yake bi. Wato idan aka ce wane shine shugaba kaza, to fa shekaru aru-aru za ku samu cewa zuriyarsa ke riƙe da wannan kambun. Sibana dai kafin zamowarsa sarki an ce masani ne, amma fa matalauci ne na ƙin ƙarawa, don a lokacin da sani bai wadata ba, kuma arziki bai zamo ruwan dare ba. Masanin da lasumai ne, wasu kalmomi da ke ta'allaka su da wasu halittu waɗanda ido baya iya gani. Masanin hukunci ne, mai kamanta adalci ne, kuma gwanin tsara magana ne. Sannan kuma an haƙiƙaice cewa yana cikin sahun wasu mutane da ake wa kallon gidadawa a wancan lokacin, waɗanda suke neman buƙatunsu a wurin Allah. Idan za su yi alƙawari ba da shaida ko tawassali don samun wata buƙata, suna yi ne da Allah wanda suka yi imanin al'arshinsa yana sama. Duk da cewa a lokacin akwai ƙarancin ilimin wane ne Allah. Wata rana Sibana ya yi mafarki ana masa magana da wata sassanyen murya, ana cewa, ya kai wannan mutum, haƙiƙa Allah ya yi maka bayar ilimi da hikima, abin tsiraru a cikin bayinsa ne suke da shi. Allah ya fifita ka fiye da yawan mutanen wannan alƙarya, don haka lokaci ya gabato wanda Allah zai ɗaukaka ka da iliminka, ba bisa ga abin da ka yi gado ba kuma bisa ga wata bajinta da ka yi wa al'umma ba. Sannan zai ƙasƙantar da jahilai bisa ga abin da suka daɗe suna aikatawa na munanci ga Allah. Ya kai wannan mutum, ka yi shiga irin ta ƙasƙantattun mutane, ka nufi fada gobe, ka sanar da sarki cewar za ka ba shi amsar tambayarsa, za ka sanar da shi aikin da Allah yake aiwatarwa da hannunsa tare da ƙwararren hujjoji. Matuƙar ya yarda da sharaɗin, zai baka kayansa na sarauta, zai sanya naka, za ka hau kan karagarsa, kuma dole kowa ya yi maka biyayya, sannan za ka faɗi amsar. ‘Yan uwa, ku biyo mu a ci gaban labarin da za mu kawo muku nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.